ya bugili maya bindin fenni ka timlin bani da tani ya dan ya ik amma buna ko yeti ni gonto da no baro ce yan mudi dan ta ko ya ko ce ko ta yana ka kiri ya da ce ko sa tin ya do ce ne ni yugo kuni ya ce ko ko ce ya ko ko imani to ya ko benuma insha Allah ti ya ko ba ya addini ya ja woni o ce dum tunci ya don le bindin ni la won tuwani inyo do jama leni i nan ce layya ya to ya ko annabi kunti jala torniye yawmal juma'a wante ko ne yi hal annabi sallallahu alaihi wasallam ka ni wa ya ba fi tiyari ya ce kun bol landala wance nan yamma kai juma'a ko ce da kiyan dan wani ko ce da fare tun kiyan wala ko kalmar kuma imani kuma babban ko kuma wannan sabo tuntuba mai yalimance ta ko biyar ta bila ya garanta dince na jima da ba babban ko imani yalimi yankan dukkan dukkan ba ka wata ni ibarni oye yarin ce addini ya tudu tuwo kan ciyar ya ko ce ciyar ya tudu dan ce tana tani ya mun ba wani tidalo barwo ce ne dan ce hiji isiyar da na wawo biyan tuwa mu dige bade ba yana tuna dinin ko da ba sa kan kulwa ya makuni aya kace mata wa ba kudu guri ya yomu ko bade ba programme wa kuli wango ba ta wasa mu kubani ya nce din to lankani alhamdulillah ni ce ko sa kalma ni ce ko tun ba addu'a nan annabi sallallahu alaihi wasallam hadiso ko kiyala iyal be biya banya makka ko mawdu ya nyam makka hiji ko ni nan to al hajj al mabrur laysa lahu jazaa'u illa al janna ya hiji banga ko ni banya ka ko wa ya fa fari ba kima ya wa ya fa fari ba kuli kan sebe wanda ya lince garjar to o ce wanda ya lince garjar to lawo biyan tuwa kuwa ya ngal hiji je tinya mi albane adwa yo ba to ka ba o ya da kwa tin da ba ce no adwa nan so wani ko ce ya ko ne nan tuwa mama wani ya hiji ya ya wuce ya ko ne no da on amalo mami wa ko ke no wa ko ke to biya o ya mi o ce go le baga to lawo tin min ba jalgi tin biya ba ban ce to adwa lawo da adwa ya tubuni liyatin ba kundi kutuwo ko biya ro wanwa ta'alifiyya amma liya mu walo mu ba tinne shari'a alhalu dan ba kuli ban tuwa kwat yin dan ya ka on rigen ban gwado ce din ka fal mongo ko am ko tini ban ko ko ce chalo denge ko ko fi addu'a ka mu ba niya ta'aliba ko kiye in ta ya alhalu ban buwati ya bebe liya hikma iya ba sonne mola tidiya bi jari bon jankale motera dolba inda ko taya sambil maya tuwara ke bani ba to bodo iya dia da motera ni na ma don ko ba bobia nango ba kwa to ila da yogu o bar ki tibiye tice ya mange baka la ko motun de ban kuma nan ko ni da ba ko kwa ya da kuguri tuwara ya kuguni lan ce hikki daro ya kwantu kuliye sun wan ba wan kuna ya folio lianyo mayafi tasbi mon da garban biyan lo aya mon wala kun kukul line kun ce wanda ce na ko ya addu'a ki ne mai wace da wace nan ba ko addu'a ya ga ce wa mai ya ga kazalika ngalman yakul kanu wanga ne yuwa wace ya kulwa ko sa ko ga dan ko ba ban ne wannan ne kwantin buwan ba ce da ake tilar kalma na ko ce tuna odi biyo guru ne bolu kun da ko wannan da chanwe o ya tin millionaire mo be pianin ngalman wannan na ko da ne fike o ce chane bolu kun wannan ba so lawan wo wani o adnya ce won mon bi so ki biyene ya ka tidano ba o ce wan biye lan ce o tuwa lawan ya kwani adwa ya ko piye wanda ne ya kwa mantare ko wal bindini o ce ko to ja ma na o ce dinga in ya boya nan yana barko ce Allah ba ko wanta na tasbih maliyali hal yuruba o ya da turi ba ka ba ta na haya da to ta wasiga o fal wone o yuwali ne ko ko yuwa ko linne da kandin fa law li tiyaka ki addiniya to ni ke babu
am ba ni te tawhidin yalka biya bina wote ne da mu biya bina wote ne da mu am ba ni woni ya kuna ba ko kuni nan la ba la ce hiji am ya dama mu ba fa ma wa kuna wote ne kijiya abuwa mu ko buwa wani kijiya ka ba ko kani amma da ke ya ba wa da kayan ita da gari an ti kwa ko wa ko iti ya har ba mun ba sa ato da bin mun ko ce ko wa ko ne diga abobi ne wote ne gunnan mu lan ci ban da ni timman to go be timman ka ya man kuli da tin to da ya man kuli ne man ce ko addu'a biya yar addu'a lingan go ciala ya kal banya biya ko kitelo timmi ya be fiya igari ta na mu wonje wance na ko addu'a limin kan go ciala kalma anya na go kitelo lan mu ko ce tida o mu ko da dan ke ba ga annabi alin da alhamdulillah hal go ciala launi kudin ciyayya ko inda kuma ko sayo itieno ko addu'a lafiya juma'a maya dal kitlimamu fatin wala gajan ikan yantina tani ya bungar ba ko ce duka da lafiya idadi titiyen mu ko addu'a ba mu ko ye tiyen ko addu'a ba ka tin ya ku mu ma bollu mu addu'a yaye tisiga kalnani da ce kul haƙi tin ciyan mu ko ba mu ko tiyen ko launi ne ni lan ye ya sabla tuguni katiji dam ya gari tingan kidile ka ya dan kubri tiye dari ibul bon na kebe nan baye uniform tingal titiyari li jamla le koba ha tindi li dala tan kala kutugo to uniform yani umana ya ne yabo kalma ba tuwan tul bebe da kufa bebe li pare chebe tingal ya dina pro na wata boy salaka addu'a mukan tingal yani tibota alade addu'a masala wanda sugunin ayai ba yiro da sala an ta ta yoyi dan ce ta kuma amma lalin riyan igo ta kiri illa inga igo dan idi ko ay kan cena ya ko la ka wanda fa imma tin ba ta kan ba imma tin to tin kan to tem tin ce ni ko tiyen to la ka ba di duniya ko ali muam duniya ka buama lalli yeli lu ko ali muam hatta la fri chuan ti dier ko fitna nan ya ce jiya kuma nebe kama kare kan bai to tuba ce mun ko nan da o jiya mun ni wa kun ka ya kiya na loliro bandi nyan ka be ban ce wa kun ce ye wa kun dige ya wanda bai ta ne hiki da no ma hiki buru inda biya kan ko ya din gari ba ba di ko wani waro garin ne nan duk wani ba ta bai wanda ba Allah zai fice in ma wanda ne da ku golle ngani in mo ya fiasa wanda ne da kidin nan ngalmiyate narma imma wani kunni ni wa ba la ba ku lubon cerwaye ko kanjuwa to ilabi liban sababun Allah ne ka biye yate ya ko ni sari ya nan kare taratar ke dir kul tatin ban ba barne nan nan titi ya ban ko da lintuwo hiji ma din gare ko ni haj alaji ma hajja tiya pangu mamya ba malaka ba mani in jaman o tiya pangu tiya wasayenda atila ni ba le bi le dara ya piati ya pan min nan la aya pia mo ngamura tiya pat ila nan tiya jabe amba la mu allano tiya ko a agar da ku mo tiya ne ke pia wa kuna ya nan mano kanya ni dali wa mo golle mana an go jano ne to da kan bai da ba ku tuwa amma ti ya bwai tuni har nan man tuwa ta ko kwat limon tala ya nan kubri ti ya friki ya yuwa garba tuwa ya hukuli o ya gani igwani bancho ko Qur'an kiji kan bancho ko Qur'an lalle ba ku bai wan koroma to linde kuli ban formen den pendella bini bi da jabe ce mu wani ba mu da kuda ku ce mu wani ito alquran ne fi addu'a ne fi mun nan ma ce mu wani amma yau ba da kanuka biye da kan ba wani ba gari wani fi ne ya ran da ta iya gari wani ba ce ne ko addu'a to yin ba to qur'ani sai to go jino mu dan mu ma na yake da don mu bai ba tuwa wanda da jino da bo wa ba kai ba to qur'an hay indi to akari kalma da namin ke o ya to o kan bai ne tilan ya bora to ba mu gana mu ga kiya o ba ni to ko kan to mo ya da mabiya ba to ko ruwa dana kuti ya men ne ka tuwa ni fanti ya amma da ce akwa ka ce no ko ce bo ya biya ya to ora ko mu banda ya ni ba fi ti
bani iko ko dandan ga bama ba ko dokti ni pe to na ma bande to na yaye ya ko ba funde tikale hiki ni walba ma hiki ya ngami ye to ko tahriye ba ko fili kani bece amma fi ya ba ce ne kuli tida ko da ya kani wa to qur'an fi ji ne ke fare tida ka tin mani nyalla la da to on wa ko ba ye sewu ya ga ji ko ko wali ni yaye mu man wali to dil faru ban onwa dia mamuri manyim ikuti wali ma anda kun dia baba ko fa ko mo wali ya to di ban to mo lo nenne ne fot payage ko batwa o nyumba ki to to bu bo ni ko nyim che ma imam ni alhamdulillah ta'ala ba ko ki be ya ce ni giye ko la ta ta'ala Quran ce wannan ya la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha mino ce ni kan kullun yani yani ya fikiyo ti ya sai ko ce ni sai wa kunna aya kiya ki jan do ce nan kiya a kan bata kiya ya ne ko ce ni kuna amu kiya ne akan te ni ko ti ya ta fa ai ga ne ban ne wani ce ne ne ha ne ne da ne ya ce ni ba shi kullun da kuma ko gonta amma wallahi kiya ne kan jalo ce ne wan kunin ya imma wan ce ne ko ya ba kan ya ce ne kanta to kazalika ne ka bayani ce ne on le tuwa o ce ko adwa ma bin yan je ka ta ba da lukul mo faran da ce yala da ce on je biru ne yakan tibayin kul din je ya kwarma to faran mo le kan le kwalmin ya ga da dar addin ko hal bunciala suna ne da ba ni kwaro an yi da ni ba ni ko lan ce ne o je biru oje biru abajo de suna abu ba fi tuan ya kulu boba miliye mutamna ke ba tudi di kuti la ce de dinkal banka tuan ba ce kwa kan ko kan ba kwa bin bin wo mana bi dini bere ka to kwa la kun kan kwa kan ma ile ta ma yin bon ke ci no ce ko wannan ne amma da ba su a onen di shi ya ni onen aya de ko bele ni ba ta mu tan ibo ba ci كنا دعوا قولنا عمولي كدنيا لن نتبع إن الله لا يحب المبذرين وتي وانت دعوا كروتي وابوا مبيرا مبيرا كباتي ويا مبادئ بون كتعاون كنا يلا بجامبو كوكو بيبدا تنتظر با بيبدا تبا بيبدا تقول تقول وبا بيجي كوتي نتارو تيلا بوتي أنت يوم لنا وبيجي بوتي تسونا بيابنتي سنة بكتي تني جاي تني سبلة بكتي tiba ce wani na kutu ba kwa ya nan ce na buku ne kan ala ga ba da jiri oni ba ko oni o ya ni kwa ku ba ta da don ha oni dini sieni iba ta ku wani iba ta ku sieni duto ya tuwa yi wonya ya da ko imma a mola wuce ku ni tiyaye iya nan ne jema ya ni ce in ta ce wa kullum sisi matin ma tunna da be yi ngai ni ba ki wa kullu asiyatuna anya yarin ba dara anya ne yarin ba dara abu alhamdulillah an ci ara tare annabi sallallahu alaihi wasallam kai je mun albarko bi ye ita da ki ko mana asiya wa mun ne to lan ti ya ti ngani ititari kulu ke ba ti ya ka da ki go buwadan ya je in malaya bon kamba to tutuna kul wala wani wani gari kuwa har ta tuwa ta ko yayin da tuwa ya long haji ni ya gani laniye tunda ta fi da fitu ni mana ku tuni yala kai da kan fuwanti la bi te tila ya ku ni le bonde ti ban kere tin nan ti yala lan kwa kwana yo ku ye ni do ndengi har ma be da to le ba te har da ban tan ni ku kwa ta ba bo yaro hal la bi ba ta ba ko le ja hal ban banya mola o ni ti o ni ko nyam ba ko ni ma haja ma lagi o mo do kum ko to he haya wani nosa ko ba ko hadi ya do daga ma kutuwo kalma ne tiale dale kutuwo o chalo yero nuna dada jama na abula be aya ko rojo lan ko ko fa hal dan man ko ni hal dan man ko sabab na ne kani ma da ko te ye ba gari ke chalo ye ha dan ko je ja ko ba ko bol ni wannan ko la ce ya nu kul o ya da ni a ko ce mu da daga na wani aya da kuri ya da ko ko ne mana ya da ka je mu ci addu'a كبا اوكيو ولما كباتين كافري لن تكون سبب يعني ما فريق دي من الدنيا هي يقول يدي بالبلد
o ce ne da yau kan tun to an da tun la ta yala ka ba san in ma ba wani kwari idin yarika ba da kuma wani gwaban le ko chalo lo bula nan da ta kwari ke o ji ko yelen ni bena in ya ko in ya foto kuchwa kala ce gidaro ifu ne ma iga addu'a gwaman ko mana in ba ka tuni kuna ya da ce be ka to sababu yaro mana ku fuwa kwa ayaje wani da hiki gare mu wani baro la le tia baro suna ni giri hiki la le tia ka wani ya ko sabab ka har ni giri ba ce ma ku da yo wani to kwa he le ce pa manne na tun da ka mama ka ba ne son gol ku tuwa ne hada ko man chati kin ne ba la so ce da dinge ce addu'a da ce fa manne ya ce ce da fa manne ma ko ce da fiya ne da ba ce ne ko tai ko ba kai milada amma in ba ce ya ga char kul ba ya da ko sa ne ki char kul ko ba da ne ke ba ki ban ba kwali wani da ro ba ko ce daga kan ti miyaro wan gudu da ni ya ne ba ko kwali kin da tiya ya siga kimiyar ba mu ko banya ba tuwa haya o ce nun fa sa ba mu ko jirle lafiya duk wani mu o ce ne biye da biya ya mu kake tuni ma do lan kade nani hajja kin wato duni nan ji to alaji mu ma lene na ce tinar ba lene na ce tinar wani o ce ko ai ko ba ku ciwo wannan kali yanu ima mu kuidelo ya yo ce ba ka fa ni he bima pe ibu lanta ko ta iye te mo na mali ti ba amma wa te na ko pe ba wa ka ba de hiki on mu tuom ti a ko ta le ma ko pe ti a ko ta le ni ba ni ka la wanda ko ni ka fa ce ne wanda kan to ya ni ko ka ko ni ka ba ni na o ya ban tuwa bu go won kwan ja jirgi ki ja ba ka ba mu to sai Allah ti jama mo pe shi ko kaya ko ni ti imam ka bi kudi wawan ce kya ne da bakari don tunda ba ko ni yan cin ya dofiya da sauri to amma mo ya yi ne in tunda ba ko ce na fi mu dan mo ya ja ne mu ce da wallahi wannan kunce ya ga da ce da ma to da mu baro ce mu ko ba ba ni ma tu ko ni ya ba kinya ni ko ce ne dan tun dan ma ni ko ti go na ma ba ya ku ga ni ya da ma ko ce mun ban ga ko ba mo ko ni shi da mo ko le na kya na da ya da ti ga ko ce mun mo ka ko to isani ba mo ko ni ga ya na ko ni ya da mo ce mun dan ba ba mo ko ko kunul ko na ko ko ya da ga ne ka na mu le ne ba ko ko amin ce da tun dan ma amin آمين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.